daga Allah ne. Daga Allah ne. Kullum ƙara jin wa mai sirri ne. Ya dole ne soyayya da wata duk lokacin da kika fito da sai ga kinki ya nan da ke gwanar ke fara abin da yake burge ni ba haka ba ne ai daidai matsayin da yau zan faɗa miki matsayin da ya wuce wanda ita soyayya ana gina ta ne akan idan na yi faɗa abin da wani manan gaba ai za ki gane da abin da kika na faɗa kuma iya tsira kuma iya salanta zai kuma iya resin akan haka muke ake tsarin biyu a kan gwamnati wanda ya fi gaba da kamar da yadda kika sani ani da ina tuno lokacin da muka fara haɗuwa da don kuma na tuna yanzu sai abu da ban ma ta zan manta ya labarin su Abin da ya faru komai ka gani daga Allah ne. Ga ɗan mai kuɗi ga ɗan talaka kowa so yake yi mai tarba. Shi so daga Allah ne. Daga Allah ne.
Ina miki magana. Don Allah ni karka da ni. Dama akan wani dan kauye ke wulakanta ni. To wai ma in ban da jayinci irin na mutumin yanzu, gashi ka gani a rubuce, gashi ka gani a karance, menene na tambaya kuma? Ga bambanci ka gani shi nake so kuma shi zuciya nake so sai me? Malam, tsaya ka bi abu a hankali. Wai da ka zo menene dalilin rahin yin sallah? Dalili kake son gaya ma? Ƙwarai Ka tambaye ta. ai idan na tambaye duk abin da za ta gaya maka zan iya. Wai misali ma an tambaye ni dai a tunani na yan binni masu karatu ne kuma suna amfani da ilimin su kuma suna da hankali amma kai ban ga haka da kai. Ni ne banda tarbiyya. Kai da akan wannan giyo mare ni? Akan sa giyo mare ni? Ka dawo shi karama akan. Shi ke za ki ga abin da zai faru. Ni kamar An mare ka. to ka sani cewa da sannu wannan mare ne sai kai da Ka sani. So na fi ka kokwalwa. Na fi ka hankali. Dan Allah mu ji. Kai dan kawai shikenan zan yi maganin ka. Shikenan. Mai kuɗi ga ɗan talaka kowa so yake yi mai tarba. Shi so daga Allah ne, daga Allah ne, daga Allah ne, daga Allah ne. Kaga dan Allah kai sauri kai da saboda ka san mu je ni da wuri. To in kin je nema na me zaki? Amma dai ka sai ina son ka dai ko. To gaskiya ba na sai. Saboda ni rayuwa ta ban tsara ta ga ke ba, na tsara ta ga wata baiwar Allah daban. Babu ke a cikin yanda na tsara rayuwa. Kai kika santa ni na ma ina. dole ne mun tana abu wai hannu ga ni a matsayina a wannan gari abin aiki ne mu aikata mu ana min yawo da hankali ba ku lalle tsawon na faɗa ma sarki tsakanin da Allah ka lallaba da ka balle da shi zuwa rami da dare a yi masa ko ba ka da safe ya je gurin Allah sai ya faɗa sun wani abu Allah birnin da na hada gurin mu birnin da muka haɗu ya gane ba na ƙarshe ne ko ba ganin sa ba wahala bane in dai ka ce mu nemo ma ni ko kuɗi ko ya fi kuɗi wahala sai mu ko ba gaskiya zai kawo kanshi ma da hankalinka inda ka ce fa haka za a yi dole ma zai ko ba gaskiya wallahi ba in ba wani labari ne ni ba ka ganin ba tun safe ko ba labari dama wani bikin da ke da ita kan hada ko wani aiki za a bani aikin ma mai aikin an ce bai dawo ba ga aikin ma an ba ma matsala ake samu ba daga da wancan kan akwai mai dan gwabuwa ko ne kawo ne ko ba a yawa fa muna nan dai muna jira ne lokaci ne dole ne nan ko ba haka ba gaskiya ne kan yin da zamu iriya ko ba abin da ya mu kuma nan da ko ba ganin sa ba wahala ba ce kai rogo Rogo. Sa'ai ma sarki. Rogo. Ina bayanin mu da kai. Sarki sa'ai ma. Kafin mutum Allah ya fi ka. Kafin uban mutum sarki. Wallahi kafin mutum uban mutum sarki. Rogo da ma duk ba wannan ba. Ina kudin mu. Maganar kuɗi fa tana. Rogo. Sarki. Ka san me nake da kai? Je duk inda kuɗin nan yake. Ka je ka lalubo kuma kuɗi da kuke gani suna nan a ajiya da na shiga gida ka maka su ba kware da kai wallahi kuɗaɗen nan suna nan na alkinta kai ba ya san ni dai na gaya maka kai da na yi alƙawari da ma tambaye ka mata to yaran ka nawa yara na to ka san abin da yawa ni din aure ne da mu na yi a daura na haihu biyu ɗaya namiji ɗaya mace sannan na karkato na shigo in gaya maka na yi walan keluwa na zo nan ka hutu nan ma na zuba biyu na shiga Zariya nan ma na zuba biyu kai a wurin naka shi kusan yake ke kai wallahi duk can haka dai to ka san wani abu a'a
suna dabu da dama marayu. Wa ƴaƴan nan? Ha ba sarki. Ba za a yi haka ba. Yanzu abin da za a yi sarki kana ji ko? A kan wannan alƙawari da muke ma zan ƙara jaka 10. Saboda haka yanzu zan je zuwa jima zan kawo kuɗin nan. Ban san jira ba. Ni na ce ma ka yi haƙuri dai ko? Zan kama ma sharɗi guda ɗaya. To. Ba na sharɗi ɗaya nake. To. Don ka saba kuma nake. Ya ni wallahi. Kai. Ka je ka kawo kuɗin nan da minti 10. Minti 10. Kuɗin man Allah ya. Idan baka dawo ba. Idan muka haɗa ni da rage. Muka haɗa kai. Shi ne ƙarshen zan amfani da ai ba za a yi haka ba. na faɗa ma. Yauce. Ko na ma lamba ne. A'a. Lamba ai da ma ya riga an gama min lamba. Tun da gare ka. Ai tun da na aure aka hutu na aji da ya aka bar min lamba. Ka dai ka wuce ai ka. San auren ka ne iya dariya zai tsaya a yi ko. Ka gafa irin wata ɗabi'a da yake yi zai rena wa mata ba bari ni dai kawai yanda kace mai gida wai in abin aiki ne ya yi abin da ya kamata kawai wallahi na dan tsaya wani uzuri ne a baya to lafiya kika kira ni zo nan mu zo na ba wannan ba wace ce kai da cikin ne matsayin ka wajen iko na san cewa yar aminin mahaifinsa ce yar aminin mahaifinsa kwarai kuwa kuma ka tabbatar garanti haka ne ba ka da kuma wani labari gaskiya ba na da wani labari game da halin shi amma abin da na sani shine yar aminin mahaifinsa ce garin su yana can ƙauyen Madaci. Ƙauye? Kwarai kuwa. Dama yar ƙauye ce? Yar ƙauye. To amma lafiya kuma yake mun wannan tambayoyin? Ba komai. Ba komai? To ni zan koma. Ok, to na gode sosai. Hajiya Ummi. Hajiya. Hajiya kina ciki ne? Zo mana. Magana ta kici ta kicin yawa. Yau an yi nan gobe an yi nan? A sai ka dawo. An banda ne kaɗai sai dai hauma sai su mutai. San da dawo. Yawa. Sallah nake yi ni ban yi da sallah ba lokacin da ka zo wajen mun magana. To, shi wannan lamari namu ba wani abu ne yasa ke ga duk wannan targa-targa da muke samu ne. Ni dai buri na a rayuwata da ke da yarki in nema mahuta. Domin idan yarka tana zaman lafiya a gidan miji kai ma hankalinka sai ya kwanta. To amma idan har ka riga ka sake ka ɗauki yarka ka bayar ga gurin da hankalinka bai kwanta ba, to magana gaskiya baka da kwanciyar hankali. Haka ne. Da haka ni ba ina yin wannan abu don kai na bane ina yi ne saboda gobanki da yarki. Gaskiya ne. Na ji daɗin maganar nan da ka faɗa. Ka ga yarinyar nan kuwa? Ka ga kasussunan wuyarta? Za ka iya lissafa su guda nawa ne. Wallahi na ji daɗin maganar da ka faɗa. Amma fa na ji daɗi da ka gano gaskiya. Tunda dai ka fasa abin da ka sa. Wannan magana nake faɗa. Magana gaskiya ni dai na riga na ga mafita. Domin na nemo wa ‘yata gurbin da ya dace. Yawwa, da haka ba wanda ya sai hana ne. Ba fashi. Yawwa, da haka ba wanda ya sai hana ne. Kana nufi ni fa ban amince ba. Ni fa wallahi ba zan taɓa amincewa ba. Haka kawai ka je ka kai mun ‘yata, ka kashe mun ja, kwalli ɗaya nake da ita, to wallahi tallahi baka isa ba. Sai dai mu zuba da ni da kai. Ba za a sa na tilla na ɗebi ƙasa in watsa wa alhaji a idansa ba. Wallahi ba za ta yi ba. Wannan magana dai umarni ne. Ni dai ina na akan bakata. Kuma mu zuba ni da ku. To shikenan. Yawwa. Mu zuba. Yawwa mu zuba. Da ni da kai mu zuba mu. Ah yo bismillah. Shikenan saboda ka je an baka cin hanci. Wato bari ka zo ka. Shikenan dai. Bari yi shiru. Yon ma da abin da ya fi cin hanci tunda amimi na ine mu yarinyar nan miji. Ai magana ta ƙare. Abin da
tabbar ya faru komai ka gani daga Allah ne. Ga ɗan mai kuɗi ga ɗan talaka kowa so yake yi mai tarba.